Shahararren mawaƙin nan Watakwam Auta MG ya sake saka muku ta sabuwar waƙarsa wacce lafazi da murmushi adon fuska. To mai sauraro assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a tashar tamu suna Kano Today TV. Idan wannan shine zuwa ka farko Allah ka daure ka dana mana subscribe sannan ka dana mana karawa ta haka ne za mu ci kansan da kai saboda shawara da ramin shahararren mawaƙin nan Watakwam Auta MG wanda ya fice ta kai kita kan rawa masana'antar Kano ya sake saka muku wata sabuwar wasa wacce lafazi da murmushi adon fuska. Mai sauraro domin samun cikakken waƙar tashi ya kai zuwa akwai garzaya kan yi da nashi mai suna Auta MG kuma shi ma za ku danna masa subscribe sannan ku danna masa rawa ta hanyar ku ci gaba da samun sabon shamu da zaran magana ku kuma masa ke su ku kasance tashar Kano Today TV ta take farin cikin ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna mana karawa ta haka ci gaba da wani ciko sosai.